to bani abun kina da abun rububin ki ake sabida abun kina bukata abun to bani abun amarya kina da abun 60 70 100 da abun subhanallah abun abun aha abun abun rangan abun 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 ita kwata ce tana so da bakinta ta ce hiti kawai misa kafinta attention dole ka bata ita ba so da kuma bakinta baby ta mana da kuma ba ta tin kamar shanto da iya ku duk da goma da wannan sanin a nan dai da kan kai subhanallahi my mother no wallahi ko ne ba ka ko mai da saboda ki ita subhanallahi my mother no wallahi kar gaban ki ya fadi a wajen ki izu wallahi bani abun kina da abun rububin ki ake sabida abun kina bukata abun to bani abun to bani abun kina da abun rububin ki ake sabida abun kina bukata abun to bani abun amarya kina da abun 60 70 100 da abun subhanallah abun abun to bani abun kina da abun rububin ki ake sabida abun kina bukata abun to bani abun amarya kina da abun 60 70 100 da abun subhanallah